kowa ya fito ya jawo hankalin al'umma, kada wanda ya ba da haɗin kai ya shiga cikin wannan ainihin mummunan tsari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A halin da wannan ƙasa take ciki a yanzu, duk wani ɗan ƙasa na gari wanda ya san ciwon kanshi, ya san muhimmancin zaman lafiya da kuma haɗarin ainihin rashin zaman lafiya, to ya zama wajibi a daidai wannan lokaci ya ci gaba da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kare wannan ƙasa tamu, ya kare waɗannan shugabanni namu, ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da haka muna kira da babban murya, kamar yadda shugabanni suka yi jawabi ga dukkan wani limami, musamman ma limaman ahli sunna, da cewa lallai da su da sauran malamai masu wa'azi lallai ne a tashi tsaye a wayar da kai cewa manufar wannan zanga-zanga da aka yi mata laƙabi da Endsars, to wannan manufarsu ba kawai a rushe wannan hukuma ta 'yan sanda mai suna SAS ba. Akwai mummunar ainihin manufa wadda kuma ta fito a fili daga bakin masu jawabi waɗanda suke jagorancin wannan zanga-zanga, kamar yadda manya-manyan limamai na wasu ɓangarorin kiristoci suka fito a cikin coci da kuma wuraren ainihin zanga-zanga suna nuna bayani. Wannan ya gwada batun magana ƙiyayya ne da kuma ainihin ƙoƙarin tada tarzoma domin a rusa ainihin abin da gwamnati, a sanya mu cikin halin ƙaƙanikayi. Saboda haka masu wa'azi da limamai tun daga yanzu wajibi ne duk inda aka samu dama a tashi tsaye a wayar da kai. Wajibcin tabbatar da zaman lafiya, haɗari da haramcin yi wa shugabanni ainihin abin tarzoma da tawaye, ko da shugabannin nan kamar yadda annabi mai tsira da aminci ya faɗi suna zalunci, suna cuta mu da sauransu. Annabi ya ce ku yi haƙuri ku iske ne a tafkin alkausar. Yi musu tawaye haramun ne, taimakawa masu yi musu tawaye haramun ne. Don haka dole ne kowa ya ba da gudunmawar shi wajen tabbatar da zaman lafiya da kare ainihin dukiyoyi da jinin al'umma. Don haka mu a ƙungiyance, ƙungiyar izalatul bid'a wa iqamatus sunna tana kira da babbar murya ga shugabanni, tun daga kan shugabanni na ƙasa waɗanda ke riƙe da ainihin abin nan linzamin tsaro, zuwa ga gwamnoni na jihohi da sarakuna, tun daga kan sarkin musulmi har zuwa sauran ƙananan sarakuna. Dole kowa ya fito ya jawo hankalin al'umma, kada wanda ya ba da haɗin kai ya shiga cikin wannan ainihin mummunan tsari, domin dukkansu suna sane da abin da ya jawo yakin basasa da irin mummunan haɗarin da ainihin ƙasar nan ta shiga, wadda aka shekara da shekaru ana fama, aka rasa miliyoyin mutane da sauransu. Kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, addu'o'in da za a yi da kuma wayar da kai zai sanya waɗanda suke da wannan mummunan niyya su ainihin abin nan faɗi a ƙasa, ba za su samu nasara ba. Waɗanda suke bayansu kuma da yardar Allah, Allah zai tona musu asiri. Da haka muke kira da babban murya a ɗauki mataki mai tsanani akan duk waɗanda suke hura wuta domin ci gaban wannan tashin hankali da sauransu. Kada mu manta shigen irin wannan abu ya faru a Amerika. Abin nan Donald Trump
ya fito ya yi bayani matakin da ya kamata a ɗauka akan duk waɗanda suke so su yi ta'addanci akan waɗanda suke tsare da lafiyarmu da ainihin mutuncin ƙasarmu. Da haka ne muna kira da babban murya ga duk wani wanda yake da ruwa da tsaki ya fito ya bayyana wa jama'a haɗarin da ake ciki da wajibcin mu tashi mu kashe wannan abinan wuta akan lokaci ba tare da ainihin abin ya yi muni ba. Ha kuma mu ci gaba da addu'o'i da yardar Allah subhanahu wata'ala. Addu'a ta fi ƙarfin kowa cikin yardar Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayen shi kyawawa da siffofin shi maɗaukaka ya taimake mu, ya kare mu daga wannan bala'i, ya kashe wannan wuta, ya tona asirin waɗanda ke hurata. Allah maɗaukaki ya ba mu nasara, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.